ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. يوسف أيها الصديق أتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاب وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يَوْمَ مُؤْمِنِي مَسِي إِيمَانِي دَا بِقُرْآنِي مَذَا دَمَاتَا السَّلَامُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ جُمَعَ رَانَ مُؤْمِنِي مَذَا دَمَاتَا يَتْشِي نَوَ غَوَتَمْ شِدَا غَوَتَمْ تَرَى شَكَرَ تَدُبُ بِيُدَ عَشْرَنْ دَهُرُ مُنَا قُلِيَ أَنَّا سَيْوَنْ شِي أُكُ غَوَتَمْ رَبِي أَوَلْ Injirana dubu daya da dari hudu da arba'in da shida. Muna cikin suratu Yusuf, muna iya gurgurdan fassara yadda ka sanar da mu, iya fahimtar da ka ba mu shi muke kai. Allah ka bar mu da wannan littafi da bin shi da aiki da shi har zuwa ranar tashi. Karatun yace Yusuf aboki na ayyuha siddiq kuma abocin gaskiya ka faɗa ya tabbata. Yanzu kuna dawo na biyu ne ka sake mana fatawa tunda aikin ka fatawa ne ka ba mu fatawa. Taimakon ya ce tani sarki na kira ci ka fada fatawa aftina ka ce fatawa bahaushe a nan ka ɗauko ba mu amsa fi sabti baqarati cikin nake ƙwara ɗan ɗaya har bakwai. Simanin masu mai fosassu ladayu amma ya akulu wannan sabon ijam ga wasu bakwai kuma ramammu suna cin masu fosassu don dai rabe kan mutun ne tare mai jiki ya kai kansa lahira wasabje sun bulati da kuma zangani ya guda bakwai kudur qurashar wa ukhriya ga bisati ga wasu nan kuma su ma bakwai ne amma fosassu sa masu lafiya bakwai marasa lafiya da kashe tafiya bakwai zangariya koriya bakwai ga kuma koriya na ga ta busheshe zangariya kuma guda bakwai bakwai da bakwai laliya wata kila ni da zo na maka bayanin nan arjo ila nasu zan koma wajen mutane la Allah ko su mutane ya Allah ko za su sani amma labarin ne zaka gaya wa ne inje yi bari ne zo na gidan kurku ne tunda gidan su ne me kace da jiji ala tanrauna sabasin dawa kuma hadatum fadaruhu fi sunbulihi illa qalilan mimma takulun. Ala Yusuf alayhi salatu wassalam bai tsaya cewa nawa za ka bani ba a bai faɗi haka ba shi sai ce a ku koma ka ce masu tazara kona ku je ku yi ta yin shuka
sama sini na shekara bakwai za ku ta shuka shuka kuna shuka kuna shukewa fa ma hasatun abinda duk kuka girbe to ku bar wasu ku bar dun kun girbe ku ne daidai bakin ku fa zaruhu ku bar sauran fi sun gure a cikin zanganniyar sai zauna haka akwai wata bala'i za ta illa kalilan sai dai kadan ne mata ku nuna abinda za ku ci ba gina gina na Allah gige shi kana ji na sai me kene nake ji ayira ila umma yati min ba'd zalika sab'un shidad ya kull ma qaddamtum lahun illa qalilan mimma tuhsinu yati suma sanajan yati zai min ba'd zalika bayan shekara bakwai da kuka tara abinci to za a samu wani shekara bakwai da zai zo ga ka shekara bakwai da zai zo da shi ne ramamman saniya bakwai shi ne zanganniya busa su guda bakwai zai zo sambun shi da bakwai nan da kanani ba abincin in kana kukan abinci ya tsaga to ranar da ba abincin ba ga kudin ba abin sayar wanne ya tsaga wannan ga abincin ya yi tsaga wannan kuma babu abinci sabu shi dare bakwai ne kanani sai Yusuf ya ce ya kunna za ku daura cin ma ka tantum abinda kuka gabatar da kunna ga wancan shekarun illa kalle da shi ma za ku kace kadan kadan ba wai goyi hama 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 ya kare dawwa ne ma to sai da abinda kuke tsarewa kuke tatsawa kuna ai ba komai ne ga an zo kawai ku ce shekara bakwai ka cinye wannan mare Ibrahim an ka tare da wannan ma Allah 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 zai kawo ni zai na kai kana nan Qur'ani ya ga maka sai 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 thumma yati min ba'd zalika 'amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun yati zai taho min ba'd zalika bayan wannan ma akwai wani amu shekara za a sake yin wata shekara bayan wancan na bakwai ya wuce mai zanni karshe ku ne za ku zamo a sama yugazun nasa za ku riga taimaka wa mutane domin ka tara dukiya ka tara kayan abinci idan an shiga zanni in dai akwai imani da Allah to alhamdulillah an huta wa fi cikin wa'annan da kuka tara ya suru da su za ku yi nan dangi kuna dan tsibowa kadan ana bayarwa bale Ibrahim ya zo tsaya ya ce gida na muna da iyali 40 sai ka bashi na mutum 10 shi ma ne zai shari'a to fa to da garma na samu wannan sai a ɗebo a bashi irin wannan shekaru Allah kare nuna mana a lokacin da dan wake ke sarauta eh ina sarauta lokacin Allah ya tsare mu amin ya gane ai ba Kano ne na asali yaya kace wa qala al maliku tuni bi madam madam فاسأله ما بال النسوة التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال لما لكم من ملكي ليجي لاباري مي كنت تهكري لا ما سنتي سوى سمى فرقيوا يقول أنك يا مسا بقوي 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 أمور ولي مسا قومي shugaban kasa sai ce shine al-malik kamar makan kai za ka sunan sarki malik ake sawa gwamna ba malik bane kamar yanzu wannan gwamna shine malik wa qala al-malik mai mulki shugaban kasa ce ina wani labari ituni bi ka zo mun da shi wanda yana fasara mafarki ka zo mun da shi ba yace ai na gurku da yace gaje je kai falan maka kula falan ma sha'ahu rasul wannan manzo ne da aka aika abokin zaman sa kudu da ya sake da'awa wurin Yusuf ya ce to ba mai gida ya ce ka tafi kai kasa duka ya ce ka tafi ala Yusuf ya ce irki ila rabbika ko ma wajen wanda kake bautar sa shi din ka tambaye shi ma balu ka tambaye shi mas'alu ma balu niswa ya ya lamarin matan nan da suka ce sai na sadu da su ba su dauke kauna a kai na ba suna nan daram Allah ji waɗanda ka ana suka yayyake ake hunna Allah ya su saboda gani na ma kawai kowa ya tafi da yatsa da ɗaya gida
inna rabbi ubangijina bi kaidi kinna da sanadin mata alimu mai yawan sani to ya motiku qala ma fadukum izratun yusuf annuzin qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su وإنه لمن الصادقين أيها الصديق أنه لمن الصادقين أمين سيئي قوما وجنشو كبان قصائي تتوبانا يدينا تي روحاتي بدي نوبان يوما يارود وتشارك إيما غنم ما تأذنن أتم ديسو شيكوشو كبان قصائي تارا ما تأذن قالي تعالى ba hada ukun nan me sha'anin ku game da Yusuf izrawatun da Yusuf lokacin da kuka tsuga ma Yusuf annabi kuka ce kuna bukatan ya biya muku bukatan ku kuna kai ku kun tashi kuna mata sai suka ce kafi kiran ku kuna sai suka ce hasha lillahi sarki ta mata ga Allah ba alimna alaihi min suyi ba mutum banza bane ما علمنا عليه بمسان وانا ابو اكان سنة ممونا عيكي بمسان شلش امين قالت امرأة العزيز ما تم برايم منسلا تجتو الان ينزكا في حساسا مع القرآن يقول ديني من جان قولي ابو ولي حسن حق دسكيا تابتو فيلي ذكارني ما اني بياني tace anani da kaina da tan annabi fice wannan kalma ta ni anani da kaina rawatu ni na fada masa annabi ga kansa wa innahu shi yusuf da bin salihin yana daga cikin masu gaskiya ba shi yusuf ne kullun kofar nan bane kakan biko da kautu kullun kofar tace to kawai amma babu shi da yi wannan aiki ya shi da mutum qur'ani kuma ya tabbata zalika لي أعلم أني لم أقله بالغيب وأن الله لا هدي كيد الخائنين ذلك وجه الزباري لي أعلم يوسف دل يوسف يسني أني قوات ناجنسا لم أقله بهاي جيش بدل جميع أبا يانا أنا أقوله أما أنا لتبا جيش متبا جيش ya san ba ra'ayi ce ki bace shi bane wa anna la ilaha illa la yahdi bi kinsa kai da taladin alkhaini na masu haƙinci mujibbu wa ma ubarrihu nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi inna rabbi غفور رحيم ملكا تشيوا ما أبرغ نفسي بعدك يا فكتك دكينا إجي بانيني ليبا باين إجي تشيكوتي تشي ناس رأي إن النمس رأي لأمارة كل ينا أمرنيني بسوء إذا ممونا أم بيت أيوم أمرني دا أم جوا إلا من رحيم ربي سيدي إن أبنجي يجن كم باوا أكوان نفس رأي amma babu dama kullun rai sai dai abinda bai da kyau yake bukata sai a wurin ka duba in kun je wa'azi aka ce an zo taron kwallo dan kwallo sun dinga fita ko su yi murna eh sai ka san dai kwallo shedanci ne ka zuciyar corona da aka yi sai da aka ci gaba da kwallo suna gidajen su dan kwallo an yi connection yadda za su yi saboda bala'i inna rabbi lalle ubangiji na inji mana gafuru mai gafara ne rahimu mai jinta Allah ka gafarta mana wa qala al malik tuni bihi astaghfiru li nafsi fa lamma kallamahu qala innaka la
يوم لدينا مكيل أمين. وانا ساري يا لوكاس فلان إذا ذا بابا توم كوميشنا أو مينيستا أو إمباسادا سي أنجا أبي بفايد ديسا نمبر كوهان بوبي أي سكريني ديسا كتشي إيه إمران وتمي جيكي جيكي كوباش بني تو ذا بابا بابا نجينا دي كدي دا أكي مصر كوي سيالي كارم da aka zo tsaba wannan duk wanda ya zaba ministoci sai da Allah da ina cikin kudin da suna nan ma da wannan zanzan da kuma kwaya da kodi ke to sai kana da kawai sai ka ji sunan ka sai an screening ka ba kaga shine nan komai da batu da ke dauka cikin littafin Allah yake dauka na'am wakalan malikin shugaban kasa ce ito ne bi ku kawo shi dan da ku kawo shi astaghfirullahi ni ne zan checkin sa tabbatar da shi leader shi da kaina ni ne zan abin da screening din sai to kawo ba wani magana cewa je a ga tambo daga ina daga ina ne wala ma kallama ku lokacin da ya zance da Yusuf kana ne mulki yace innaka al-yawma yawdi a wannan lokaci da muke ladaina a gare mu kai makino amincece ne amina kuma amincece ba a san da shafi ka tunda kana tare da shugaban kasa da kasa ai magana ya kare to me Yusuf yace قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم قال يوسف عليه الصلاة والسلام اجعلني ميشيني ساني إذا مؤمنستا على خزائن الأرض قل هذا كان قونا دقن دعك نوما يعني تقول من ذاك تفيدي قولا أي كان قولي فيدي قبل نشي أقول شيء wannan kura wannan wuri za a iya noma duk abin da Najeriya za ta cika koshi shine Mubarak Sakin Misra da ya zo zamanin mulkin Janar Babangida da ya biyo da shi nan wurin Kano sai ya ce to ka ba ni wannan man shekara guda kawai noma mutane Misra bin shi sai ce akwai fili kaza a Misra ni ma ka ban to irin waɗannan wurare an yi su ne dun noma shine aka hada kai da kuma wasu ƴan iska a kama fannin kuma a kashe su ai me ne da su kuma mutanen gari da mutanen mulki su suka hada wannan da suke kuma wannan ba wai siyasa bane a'a haƙinci ne ba alaƙar siyasa da wannan duk mai yin wannan mai haƙini ne bai son Allah bai son annabi ko yana sallah sallar banza yake da ba ya bari da mutane azzali din kuma ce shi musulmi ne ba musulmi bane musulunci ba ta umurni da haka musulunci bai yi umurni da kashe kai ba ta murci bai yi umurni da ka kona gonan wasu ka kama ka yanke musulunci bai yarda da wannan bai kama da shi a bata musulunci ne a ci mutuncin mu shine bukatar da ake kuma an same mu ga yadda muke ga yadda muke babu hadin kai babu taruwa na wuri kaza don a ce gona duk wanda ya fada ce ƙarya yake قال اجعلني على خزائن الارض كما يدني منستر غونا كوي اني ني حفيظ من كيايوا ني عليم مسدي قال لنا با اسي متن نا شيدر كانسا cewa mutum bazai shedar kansa ba kama ce misali an kamo kashi a yace shi bai shan kwaya amma yana sai da kwaya shi bai shan kwaya amma yana sai wa an kama wani mai wuiwui dan kwan ta shahara aka kawo shi wajen zailani alkali zailani na jin yaro su Allah ji bari shi an kama shi da buhun wuiwui 100 shi ke ga wanda aka kama shi ke ga makudu sunan shi Muhammadu sai da cito yace duk inda ya taso da wuiwui din sabin nan gwari aka kama shi yace na shi ne in gida to da aka kama ka yace ai ban ji kunya ba sai ranar shara aka zo da wuri buhu da dina gajere da yace wuri mai wuce kai na a gaban zai gaji zai gaji yace kai kai yo yace shi kana sha yace a bani sha kar shi bai sha amma yana hanga da ayyan mutane buhun wuri a wannan lokaci yace mun zai samu 100,000 kuna wancan lokaci jabre wane biya yau kana ji yace amma waɗannan ƴan sanda suka kare hanya su gama banka da banza yace to tunda ka amsa ka yarda kai kai ka je kai shekara daya wuri kuma gaban sa aka kona su yace ta kallo ana kona dukiya
duniya banza duniya wuri to kaga mutun na sheda kansa Yusuf yace inni ni at least zan kula alim ni ko mai yawan sanin harkar gona ne ko yau kaje misira sun yi wani dan dab dan garami duniya ba ta girma ba dab din masallacin ya rishi kuma alisara duniya ya taruwa take aka ce wannan dab da shi yake ban ruwa na gonan ne sai mai dabci ju wa gaza alika makkan ali yusuf fi larbi atabamba min fa haisu yasha نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين وكذلك حكى يجي دي وان التاريخ حكى يفعل بعجا بقرة مكنا ليوسف من بعد يوسف أكثر أنت مكنا أباك متعي بلشي قانا أنب شي قا قدي قانا جيا قا شو وكذلك كان عبد الله مكنا وكباش مطعي ليوسف ويوسف في الأرض يكن كسا كي يتبوا منها عيش شفا سيأتي منستم قونا ذي ذو كدونا ساتي ميدوا إن يابر كدونا ذي لبنين كارو نتاشي أكان الله شبه يدوبني عيشين ونين كدام شين يتبوا وقو ينا سوكا من هذا كتير كسا بسرع حيث يشاء ديك انت يكداما الله يتي ويو يوسف منا سامروا برحمتنا برحمه ملكي إلي إيمان دوكيا من نشاء ودى مكة قداما مكي بارو من نشاء ودى مكة قداما مكي بارو باشي ودى أبا أكا باش بادو كارفين سبا بادو يوان يبادة سبا بادو وانا أسل يشبا دن داما مي باير ويا باش سبا داكا إن أباكا دن داكا كيكا ناوي كاكا كاكا أوه كاكا كاكا أبدا دا تيما بي سامو با روبو يما كنا كابل يمتو نصيب برحمتنا من نشاء منا سامد دا رحمه دا ود مكا قداما الله كعزلتا ولا نغيب باما ريكي وباما توزر تدى أجر الموسنين لا نوى إلا سكا كأيتا الله سكا توتتا الله يتيب الله مريكي بلا مبا سكا ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون da mata kuna ji ko wala ajrul lakirat ladan inin karshe lahira ranan lahira a ce dubbuna dubu ladan ka a daga sama a ce komai naka yayi daidai Allah shi man haka wala ajrul lakirat da ladan karshe karim yaji للذين آمنوا بالله ورسوله ونور الذي قواعد سك إيماني دا الله دا منظم الله دا القرآن وكانوا يتقون سنة ترد وجمع كانوا يتقون لاهرة لاهرة ثم قد نجيك يا مك إن كان كان حسدي مع لاهرة با تود سورة مرن يا ما كنت كان تكين حسدي تو أحب الله يا إن كان تو مك تجد تيجو وجاء أيك وتيو يوسف فدخلوا عليه فأعرفهم وهم له منكرون سيدا يا عادل بقى تسكي لي دان كارني أولم با كاكا شمي دان جاتين شير تسكي لي إيه دوت إيه وغاشي نين وجاء إخوة يوسف سيدا يا أبو يوسف سودو وانا عايا بأنا بكا شيدا لا دلا كاني Allah ya maka arziki ka tafi Abuja Allah ya buɗa da zaka tafi da rigan ka kamar da Abdullah daya a dogon rigan ta kai wannan sa ba Abdullah ya sa kaga wa zaka haka kamar Abuja ka bar kauyen ka zo Kaduna aka ka bar kauyen ka zo Abuja aka ka bar kauyen ka je Lagos ka zo Kaduna kala daban-daban ne yau kana da gidaje a Kaduna sama da 40 in ka gaba kauye sai ka ce kai kamanta inda ka fito a taura ma a ƙauyen taura kake to da suka zo wajen Yusuf dan uwansa ne da uwa ɗaya da uba ɗaya duk sun zo fa dakhalu alayhi suka shiga wurinsa din shi ne mai raba komai da komai alzu na'am fa dakhalu alayhi suka shiga inda Yusuf yake fa arabahu shi Yusuf daga ganin su ya san su
Al-Qur'an barafa ya san kurai ya gani to yanda da suka san shi ba irin rigar da bai na'am ga dogare ga arziki ga kyau ga sutura dan ga wani na Lagos da aka je dan uwan sa yace a bashi miliyan da yace ya zai yi shi a wancan lokaci zamanin gawa a can lokaci yace ya zai yi kuma ana ganin begen sa wallahi ba yadda zai yi shi walla abuka goyi bayan shi dari cikin dari bawon Allah ba gani idan ya je da miliyan din nan saboda rawan kansa ma hukuma za su kama shi kaka daga musu shi aka kudi bai san ba kai da kasan kudin ba wani fitar kawo kai ba ta jawo ka da wani karan ba ne yanzu an aka baka miliyan 500 gai sai ka ji ai ba nemo su kake yana shiga a kaɗan kaɗan ba ranar ne aka duka maka shiga ba shiga gidi cewa za ka yi baran ko kuri shinkafa aka kai 500 aka tara maka sai ka hau kashi abin da suka sa ba samu ba ka kula ya ce waje a ikwatu yusuf ɗan wani yusuf suka shigo wadda hannu alayhi suka shiga minista na raba komi na komi sai gashi fa raba ya gane yan uwansu amma ba su yan uwan da ku gare shi a mutu na da shi bane ba su gane shi bane a ko yana da irin wannan ne wanda sun san shi ne shi da suka yanke ma ya mutu mace ce ne zai ta zoye wata haka ai ba zai mace ce ba zai ta so ba shi ya mutu ai a labarin da muka yi baya a wurin su ɗan uwan me za su ce ya mace to me ya faru a dudunawa walamma jahazahum bijazihim qala tuni bi akhillakum min abikum ala taruna anni fil kayla wa ana khayrul munzirin walamma jahazahum bijazihim lokacin da ya shirya musu kaya kamar da larabci kana ce goma iman a hal jahasta ka shirya ya ce ma jahastu ban shirya ya ce a lokacin da ya shirya musu kayan awonsu ala sai ya ce ituni bi akhin lahu bai ce bi akhina ba sai ya ce ku zo mun bi akhin lahu da dan uwanku min nabi ku wanda yake wurin baban ku nan da yaron nan din za ku dawo ku zo mun da shi gaskiya ne in kun je ku zo mun da yaron ya kara masa ma wani burgan ake shi ala ta rauna ba kwa gani na anniya ni ne ofin kai da ba mai cika buhu kama na a nan dai cikin garin nan a maka cikon buhu ka ji dan dan babu kama na bai ce shi ne yusuf ba ya ce wa ana khairul muzallin da yayin masauki duk wanda ya sauka a gidan gwamna a Kaduna ya ko wani gida an sauka a gidan minista ai magana ta kare duk abin da ka tambaya na gwamnati ne ɗebo shi ake kawai wa ana khairul munzalina yace ni ne fiyayyen masu masaukai to sai yaya fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wa la taqrabu fa in lam ta'tuni bihi in ba ku zo da wannan yaro da ke wurin gubanku ba fana kai da lakun ba ba zan muku awo ba magana awo ma cika muku ku fita su ba in ji ku zo wuri na ma ba yaran a ba musa ba wala ta karabu ne kada ma ku yi kusa da ni sharadi kar ku yi kusa da ni ya lasu gani kai ka gani bari mu buka da shi ba lokacin da ka zo garin nan kana da wannan riga ne lokacin da ka zo garin shi makocin ka da ya taso daga rano ina da wannan rigar ne na la'ukan sa na dai wannan ne to in kuma kana da shi kana da nutsuwa irin yanzu duk taron mu nan wanda ya je ƙauyen su sai ya ga mutane kamar sun waɗe sun kamsu ya juye na'am za ka ga wani ya sa farar wando da riga jamfa shuɗi da hula baki ya ga gani ya ga gani ya ga gani Allah da kallon ya nawa amma dazi na je shi bi da man yin riga na dawo shi wannan rigar da shi ta dai inda ne ce to ai dole kowa zai ci a bashi kudi
kaje duk ba mai sa wannan kare ai kauye da kaje an ce maka badawi badawi da kaje ai badawi yawa kai ba ai ka badawi me kace dattijo qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun qalu kace sada sanu nurawidu anhu abahu ma tsiga ma tsoho da wannan labari ma ce tsoho to fa mun je binnin misra ministan kasa ungurun ya ce mu taho da wannan yawo na kusa da kai to kuma mun san wa inna muka ce masa zamu tsika mu roki baban sa wa inna la fa'ilun lalle zamu aikata haka saboda haka kaga dole ka ba mu yaron nan inda ana son Allah ya lafiya ba zan bayar ba me kace wa qala li fitiyatihi ja'alu bi qatahum fi rihalihim la'allahum ya'rifuna maimakon bayan haka ya shiru wa kala sai ya ce liftiyanihi bayinsa sabar dinsa masu aiki kasa idan masu sabar suna aiki nan falon minista ne ko gwamnati shugaban kasa su suna catse idan suna kan mai ne ba bakon ba mai zai ce idan ya ce a kawo kaza take za a zo da shi suna tsaye suna kallo sai ya ce musu su masu awo iji alu ku sanya beba a kanu nerorinsu firi halin cikin tekinsu da za su ɗauka su koma ƙauye jakunansu da suwaye da suka zo da shi ko raƙuma to ku ɗauki kuɗinsu ku sa shi a cikin buhun can ƙasa su tafi da shi sai sun je ƙauye suna dubawa suna dubawa suna dubawa ga kuɗinsa wanda aka ba da labarin an yamuriya ta honan birnin kano birnin ku ya yi ciniki ya gama ciniki wannan fanatin 63-64 ya yi ciniki lokacin sunan na jamfan sai fam ɗinsa da zai cire ba wannan fam a yaƙar kudinsa sai ya manta sai ya jefar da shi a ƙasa mai sani su ma masu rumfa ba su gani ba sai washe gari mai rumfa ya zo da kuɗi ya ce na an yamurin nan ni ko ba zan je a ni ce ba ya ɗau kuɗi ya ɗaje yamuri da ya je gida sai ya ƙine lalle kuɗinsa a wannan rufa ya ke da shi don bakin da ya fita kuɗi sai wannan rufa bai bari shekara ta yi ba kasa an yamuri da balarabi da manasari da ni da son kuɗi kafin da bai son kuɗi bai zama ba ya dawo ba ya musa yanka ba yana zuwa ci yawa barka da zuwa bai nan ka bar kuɗin ka ne ya ce bari ko na je fa da shi sai ɗauki kuɗin shi ya ba shi an yi amurya musulunta ya musulunta shi imanin ba ruwansa da ɗan'uwansa har ne ma akwai masu waɗannan haɗe da kyawun nufa yawwa musulmusulun ƙarfikon sai ya ce masa mai kace mun adudu falamma rata ina zuwa ai yanzu na gaurin alu sanurawidu anhu abahu ina ne ka karanta ne mali kala li fiti yati hiji alu yawa hiji alu bi da'atahu kudin su ba tarare ba iri halin cikin abin hawar su la allahu ana fata in sun koma ya arifuna hadha su san cewa a mun sai ga miliyan daya kuma ga miliyan daya mu cikin mu kaya muka su ko na miliyan daya kuma an ba mu kayan mu amma kuma ga miliyan ɗaya ainihin kuɗin mu da muka je da shi to wannan kayan da muka zo da shi mai kaya mai karbi kuɗin ba dole mu koma musu da kuɗin su kaga an tabaibaye su yanzu tsoho in ma bai bada ɗa ba to ne ga kuɗin mutane dole ya bar su su koma ya ce idan adabu idan suka juya ila ahalin zuwa ga ƴan uwansu la'allahu ana rajiyar jikona za su juyo falam رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا
falamma rajaku lokacin da suka koma ila abihim zuwa ga dattijan su kansu suka ce ya abana ya baban mu bude kunnan ka kasha da mai muni abinna alkayl an hana mu au dalili kuwa an ce in ni ba mu tafi da dan uwan mu ba to ba za mu koma Misr mu je mu hawo fa arsil ma'ana akana saki dan uwan mu mu taita in muka je can nan tarbi ta awo tare da shi wa inna mu lahu gare shi lahadun za mu kula da shi su sai su sai ba gidan nan ba ko ba kace ala ala wa nukum alayhi illa kama antukum ala afihi min qabl wallahu khayrun lilla amanukum alayhi ashe yanzu na amince muku akan kwarar dawa ɗaya da tarelle dan nawa guda ɗaya nake lelayawa to in ba zan amince muku ne illa kama amintukum kai dai kamar yadda na amince muku ala akihi bisa dan uwansa ne kabalu tuni amma dai yanzu zan tashi ba ɗaya ba ta magana za ku kula da shi wa inna lahu lahadduna ba ku da kula da shi wallahu khairul hibza Allah shine fiyayyen mai karewa wani karewan ku ne wa huwa arhamur rahimin Allah shine fifikin mai tausayawa duk wani mai tausayi bai yi kamar mai duka ba me kace walamma fatahu mata'ahum wajadu bima'atuhum رتت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا رتت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعيد ذلك dan uwanmu mai nayi abinda kuke yi ake so ku fara yanzu abinda ke ba mu hada a nan masallaci shine mai kuma kun san haka haske da ake samu mu karanta littafin Allah a ba da sadaka don mu samu haske daga wurin Allah a taimaka mu yi karatu mai kyau adillahi a duk wannan ganawa a tara a ba Allah mu ci gaba da karatu wannan ba shine riba a duk duniya wannan karatun Qur'ani da muke mahadin fassara ba mu da ribar da yuwuwa wannan shine ribar akwai mai sha'awar ka ya zama kaman ka amma shedan ya hana akwai mai sha'awa ya zama kaman ki kina zuwa masallaci kina sauraron Qur'ani amma shedan ya hana don haka taimaka a kula da mai din nan a samu gobe mu shiga haske jibi ma haka jibin jibi haka gatan gata haka mata masu kawowa sun fi kai mutane su zama da alashi ya haƙuri cikin su bai ko kai maka taɓa alashi ba nan dan uwan ka ya alashi an gwan su nusu yi nugu yi ba su kudin mutane su ba wadan ma fata hukumata a lokacin da suka bude kayar su na awo da suka zo da shi wajenu sai suka samu bai ba a kan mutane nera nera su ruddat ilayhim an jiyo da shi wurin su suna budewa sai ga kudin su alu suka ce ya abana ya baban mu magana ta musabu ma da gibo mai zalunci ko ba azzalime bane da aka zuwa muka sace kudin muka sace kan mu hazihi bida'atuna ga kudin mu ruddat ilayna an jiyo mana da shi abinda muke so da kai sakiyar mu je can wanda biyu a hada na mu je tare da mutanen Kano ka gama tafiya a garke guda ce domin in za a tashi daga Rano a ce za a tafi Kano a wancan lokaci ko da gurbin albasu mazaje za a sa akwai wanda za a sa a gaba maduga in mace ce maduga ta jaku idan madugu ne namiji ya jaku kowa na daukar mutum 100 wani mutum 50 domin saboda da su barayin sun ga shugaban tafiyar ya ce a'a ba zai yiwu ba
saboda haka garke garke suke tafiya shi yasa suka ce wal miru alana mutaida iyalanmu mu yi au wana fa zamu ke kan da su rubu da kalmar nan fa wana fa zamu kula da akhana dan uwan wana zadu kaina bakin zamu je ma mun je wurin mutumin nan zamu samu ka'irin awon abinci na rakumi guda dalik dalili kaina da sirri kun an je wurin awon na da sauki da sauki da sauki da sauki yanzu duk da tsananin nan da ake in ka tafi kawai inda ma'auna suke saukin da zaka samu ya fi nan gari da an go da shine hannun su malam bambam to sai a bambance shi alalan nursil alalan nursilahu ma'akum hatta tutuni mawziqan min allahi latatunani bihi illa فلما آتوه موثقهم قال الله ألا ما نقول وكيل أسلم موثقا أمينتي أمين دا ألتين دا الكواري من جو قالوا أولم يركني أحنو مالا زكريا سيتي تضبع كسنة في القرآن amma yata ban san ta kalli TV irin wayan ku na zamani da ake kaddake da gire yata ban su ta sani kayi alkawari ba za ka kawo TV gidanka ba ba za ta sa wannan zobe na shi ba duna mai sunan shi wannan waya na shi dan da kidakide da waye ko kace eh rannan ana zuwa ta zo gidanka sai ta zo da waya ana gidi ai ka ci alkawari kan yaqu dan ursilahu ma'akum bazan saki yaran nan haka sakakakaka ba daga da ku hatta tutuni mausikan min Allah she sun zo min daga alkawari daga Allah dinjuyin juhai da ku dawo da kana ta tafin nan din za ku go dinjuyin da akai she kun zo da yaran illa ayyu hadakum sai din in bala'i ne hada da ku gaba kida a ce da rara ba ku ba shi amma ku dawo ba yaran nan balan ma atahu mausiqahu lokacin da suka masa alka suka bada alkawuran da za su man suka ce haba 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 bai san da dai ba bai haba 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 mudin ai ba kamar da je bane shi ko da yasan Allah qala Allah sai ce ala yace Allahu Allah ala ma na kullu bisa abin da muke fadi wakilin shine wakili da wacin ku ba wai abin da zai Allah shine wakilin abubuwa wa qala ya bani ya la tadkhulu min babin wahidin wa tadkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma hukmi ankum min Allahi min shay الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون وقال يا قوم يجي يا بني يا أنا كنانا لا تدخلوا من باب واحد كذا كشنو كوفا يا تكذبنا ku fito ta binnin gwari ku shigo ta nan wani biyo ta riga su a wani biyo ta ina ne ku dandan ku san dai ku fito daban-daban ku tafi dan Lagos ku shigo da suna na da kofofi kamar karo da zariya garbu ta goma ɗaya ba a ga ku a kama ku wadda ku nomin na buwa bi mutafarka ku shiga kofofi daban-daban ashe duk inda mutanen mu suka samu suka yi kofa daban-daban wannan an riga tuntuni ana yi wama hukuni ankum min Allah bisha wannan raba kofofi ku shiga kowa ina bai hana hukuncin Allah ya faru kai wanda ya san Allah yace ina da hukumu ba a ce wa wani abu hukunci illa lillahi sai dai daga Allah to kaga ka dauki wani litan da malaik Ibrahim bello ba Qur'ani ba kai rashin abinda ake cewa hukunci manzon Allah ko mustahabi ba zai kowa muka ba annabi yayi mustahabi babu balle a ce annabi ya ce kaza
Allah na fada annabi na fada bari ya kama annabi Muhammad in al hukm ba abin da ake ce ma hukunci illa lillah sai daga wurin Allah inda Allah ya kaddara ya roƙe dawo zai dawo ko ba zai dawo ba shikenan ai biyu da kuma ce alai tawakkaltu na dogara ga Allah wa alaihi bisa ga Allah ne fa la tawakkalul mutawakkiluna masu dogaro ga Allah suke dogara to ya modi walan ma dakhalu haitu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi ya aquba qabeha وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِّمَا عَلَّمْنَاهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ وَلَمَّا دَخَلُوا لَوْكَتِنْ دَسُكَ شِغَا مِنْ حَيْثُ تَكِنَّ أَمَرَهُمُ أَبُوهُ إِنَّ بَابَ يَغْمُرُنِي وَسُتَ قُوفَن دُوكَا وَسُتَ قُوفَن يَنَادِي هَكَ دُكَ شِغُو دَبَن دَبَن گَن ma kana yubni anhu min al-dayn shay bai wadatar da su abinda suke ma ai suna neman Yusuf ne shi ya yadda Yusuf bai mutu ba su kuma sun yadda ya mutu Allah ya ce illa hajatan wata bukata ce rarraba yaran nan shiga kofofi daban-daban fi nafsi yaquba cikin zuciyar yaqub kabaha wanda ya zantar da ita ya kunta haka in yayi wata kila ayi kanmu kwanan a kasar Kano aka dawo da wani mutum muna asan gini da nan je da shugaban kasa an ce shekaran sa nawa ne a can har aka gama yaki a can ne da ya dawo Kano sai da aka yi tambaye aka nuna gidan su duk yan kwasu mutu duk yaki ne da aka yana can wajen yamma da shi aka zo sai wata tsohuwa ta ce eh wane ne aka ce ko shi ne ya ce ai tun yaki ina dan shekara goma ya biya ni yamma da shi yana can sai yanzu ai wani ne ga gidanku nan bai kuma zo da komi ba ku fata kurrata wa innahu shiyabuwa da su ilimin kaji wanda Allah ya ce ba mai ilimi ne Allah ne ya maka mai ilimi وانه شياقوا بلزو علم ما ابوجين سني لما علمناه game da abin da mu muka sanar da shi ya san Allah ya kuma ya san Allah walakin akthar an-nas ma fi yawm mutanan duniya la ya'lamu na ba su sanin Allah wa amma dakhalu ala yusuf wa ilayhi afahum qaba inniya ala فلا تبتئس نقول فلا تبتئس بما كانوا يعملون أباسي يارو سيد هاليري سيكون بيت جنس ديارو سيبين مصر ما قانا كو إنا سيجدن أرزكي جدن يوسف قرآن بيتي ولما دخلوا على يوسف ماذا يدك تسرابا ولما دخلوا على يوسف يا محمد ني على محمد ولما دخلوا على يوسف لوكacin da suka shigo da yaro wajen Yusuf awi ilayhi akahu sai ka dan uwan sai dawo da shi kusa da shi yace nitsu kare Yusuf yace mai yaro inni yani duk wadannan da kazo da su ba ɗan uwanka bane ana abokani ne da uwanka daki dai wasa ana ahukani ne dan uwanka sun yi string isa su shiga wurin an zo da yaro ya shiga ce ku zauna nan kauyawa yace ba na tanta iskar kai bakin ciki kadai mai hasu bi ma kamar ya amalin duk abin da suka aikata yanzu ya zama banza kai zaman ka shiru ta muna ji amma ja hadahum بجرادهم جعل السقاد في رعل أخيه ثم أحسن موسن أيتها العير
san kai da Ibrahim da Abdullahi da wannan baka taba ai ko balan gwamnati wani bai taba zuwa da an kashi rici cewa yake wannan soja ya zo taimake shi kashi wurin shugaban kasa soja sai kashi wurin shugaban kasa zamu shiga sai ce ni ma zan shiga mai girma da shi ce bai mara kashi in ka maka Allah wannan to kashi ya shiga su da matan da za su yi jikin sa na rawa ta ce an yi ban taba ganin shugaban kasa wannan abin da kan bazan manta domin da shigan ka na farko tukun za a gane ka san yadda ake tafiyar ne na'am ba ni ka ku bane idan ke kera waya na banza dan ma jahaza hun lokacin da aka shirya musu bije hazin kayan su kan ta sake dawowa sai ya gaya mabayi masu aiki ya ce musu ja'ala sikaya tafira hali aqi shi wannan yaro da yazo ai yana da dan buhun sa da daura mu a jaki ba yana da shi ba sai ce to a nemi kwanon awo na sarki kwanon awo na sarki kuma gold ne kalubi inda daurar makka gold ne daurar dakin kaba saba gold ne aka naka shi gold ya ce ku sanya kudin tadin nan komi na kwanon awo a cikin tanki dinsa da boron shi da mutanen gudu da aka sa aka yi masu awo kowa ya samu gaba da gida bai ce ku bar yaron nan a nan ba da ya ce a bar yaron nan a nan ya nuna fawa kenan ka ji siyasar duniya sai ya sanya a ciki ku riƙa jin karatun nan da kyau nan zan kawo muku wani tishirt fi rahali aqi jara shi kadin na ba dai yasa abin chai ko abin da ke diba summa adzana muwazzin nayyatu hal iyo can sai aka samu mai baki kamar su gele mai kiran sanda ya ku fata je innakum lasariqu lalle kaji inna ga kuma lam innakum lasariqu lalle ku barayi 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 qalu aqbalu alayhim ma za tafkidu yawwa ka tamke ne qalu jama'a suka ce wa aqbalu alayhi suka fuskanto bisa kanshi mata ta kina me kuka rasa me kuka rasa mu ba barayi bane ka qalun afkidu sura al-malik wa liman ja'a bihi himlu ba'irun wa ana bihi za'im qalu suka ce wa aqbalu alayhi ma za tafkidu me kuka rasa a aka goma wani tsawa qalu nafkidu suwa al-malik kwanan awan sarki sakin sarki dungurun kuka dauke wani man ja'a bi duk wanda yazo da shi gimdu bakin za a bashi kayan rakumi rakumi da kayan ta aka daura masa gaba kida yace wa annabi zai yi ni ne shugaba kuwa ku kawo abu abincika barayi ku qalu tallahi laqad alimtum ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا سكتي تالله أم تالله أم سكا ساكي كاول مالي سكتي لقد علمتم حقيقة كودا كتي أما كساتا حقيقة كنسم ما جئنا بمتولي نفسد في الأرض بيبناك كسابدو نساتا قرماني وما كنا سارقين سكتي كاي مبا قرأي باني قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا سكتي فما جزاؤه ميسك مكم ودع كسام كاين ساتا أجريش إن كنتم كاذبين إن كنتم كاذبين فلا قريا جزاك إنك وكسو كنتي قالوا جزاؤه ما
sun tabbata su ba barayi bane kuma ba barayin bane siyasar duniya ce ta ci su alu suka ce kai jazabu sakamakon man guji da wanda aka samar fi rahadi cikin kayan sa ko wanda za a rike shi zan bawo baki yankan kadzalika najazi zalimin haka muke sakan kawa azzalimai siyasar duniya ce yaya فبدا بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها بأوعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم فبدا masu bincike sai suka fara da auiyatihi da bukku jakukkunan wa'annan dan uwa kabla min ai abi kafin a tabbata dan uwan sai da aka bi na manyan manyan su je ne suwaye aduba nan in an sa hannu zurum ba komai nan zurum ba komai ga shi karatun ka gani sai ce sumastaharajaha bai ce summa wajadtaha ba na'am da yake summa wajadtaha satare su mastakarta sai ya fitar da ita dama shi yasa su mastakarta sai ya fitar da ita ai shi ne dama yasa ni wa ali akai a cikin burgamin dan uwansa shi yasa hannu dama sawa akai ba saka kazalik kin dali yusuf aka baka ba yusuf irin wannan basira ma kana da yakuzu aka hu bai zama ya riki dan uwansa bijinil maliki ya zama tsarin dokar kasar lokacin bawa ba إلا أن يشاء الله فك الله يجدا ما نزيد أو نقص نرفع من أقل درجات درجة من نشاء ولد من قدامه وفوق كل ذي علم سما دولي من علم عليم فأبي ما ماكي وانا يفعل وانا جيريا نيكنا قوي وانا يجعل أحد جربة إن شاء الله أمين كما يدك قوانا حتى عند ما وانا متوم بابانا alaji balar gaggafa ya san ni na san shi mun hajji to sadauna APC menene NPC yake NPC balaba ya NPC balama alama mutum abin da fatanya shine NPC masu fatanya su ko ne ko taurawo to balakan kan ba sai ya hana sadauna cin zabe al-ahudu sadauna yadda zai yi cin zabe su ba da sun san za a komo zaɓe ta biyu wanda Allah bai kuma ci zaɓe ba aka yi juyin duniya da ta ci sannan na je huntuwa ya dawo ya ci a wai shi kuwa annan ne ga darawar da aka ce ai balakon kan ba shi annan to ba ku sannan na daddare da kansa ya je babban asibiti aka samu gawa wanda ya mutu aka masa wanka aka sa mai riga dan doka suka dauka sai suka kai kofin balakan kan ba wajen karfe 3 na dare ana fitowa da safe aka ce balakan kan ba ya kashe jiya kuma da gawa ke daraja ba yau hankali a tashi sai ka tuna idan shugaban ƴan sanda ana zuwa kotu ko aka ce ina cin ba shi bane ya cika bar wannan su ma da kotu da wannan ba su san da wannan ba su gawa ne hakika da kashi aka sa shi kurkuku ya sati biyu da la'asar an tawo da labari cewa an kama da ɗan ne wannan ya kashe mutunci aikin su ne ɗan ne a ta yi a zo da shi aka je aka zo da shi kai ko me kai ka kashe wata cewa lahiran kadar ban kashe mace to ni dai na yi beli inda ina akwai belin ka lokacin ya ce na yi belin ka ce kana zuwa huntuwa za ka ci zaɓe na bar nebu ni da nebu ce ba su goyi ba na ba sai kai ka san bai ma san maganan ba sai rana a gaban ɗan shagamu ina gashi ga ɗan shagamu ga ni gashi ya ma ɗan shagamu wani rikici ne ya ce a shi ya sa sadarai sa kama ka kafin shagawa
yace wallahi alaka ne mun sai ya ta yan ba kana bani kunna zaune ya karanta musu yace eh yace wallahi ko shi sai ake ce maka karkaja da gwamnati sai an dawo wani kayan keke ba naka ba a dora maka kuma ya zo a ranan bana baba na yake ji yace ce wato shi dan shi Allah ban kashi ne sai na kashi mu MPC mu saba kashi shi ne an shirya ne domin ka takura wa mutane ka ga wannan ilimin da Saddauna aka yi ya san wannan to dan siyasa haka suke idan ka tsare ruwa shi sa in ka zo suna miki ka tsare sai ka ga ci an kashe wani su duniya suka sa a gaban su duk abin da za su samu su same ta a duniya ko ta yaya suna amma ka tsare hanya yaya ake aka ce wani waya ake ce to ku me kuke jira da shi ba ga in sun kashe irin wannan duk binciken da zaka yi ba za ka yi ka kula ba yau ba duniya ta daɗe ta ci gaba da ilimi na bayanin rayuwar mulki sai ka dawo Qur'ani saboda haka in kana siyasa ka yi sai su siye su an zo wuri na nan lokacin PDP wani na so ya tsaya ya zama ciya ma wani mai hankali Muhammad yana so ya tsaya sai na ce gumaka sun yarda sai ce ma da gumaka ba su yarda ba na ce ba za ka ci ba kuma bai ci ba ya dawo ce malam gumaka sun kane da kai asan gumaka ba su idan gumaka suka yarda suka ce to imra na tsaya jirin duniya sai ka gumaka ya ce gumaka sun yarda ya ce ba su yarda ba na ce ba za ka kuma tun da kai duniya haka ake tafiya gumakan nan ne suna ta a kurkin su a kai mai shinkafar nonon kai za ka tsaya mana su ke na suje su na zo nasu an mun yi da malam su da ko malam su da mari gayu na ku nan an zo nan su bidi su na so su sa wani mutum Umaru na wa almaji ne na malamin da tawo shi kuma wata gefe ta biyu suka ce su za ka tsaya nace ba zai ci ba yaro an gwakwa balin nan shi zai dauki akwati ko waya sunan shi ne lash lash aka turo shi da akwati aka kama fada turo shi ne ai kudi aka biya shi ya ka ce an ban su su zaɓan su an rusa shi wannan da suke so sai suka ce ita ta kai lokacin da nan ya yi yan guda ba Qur'ani na wayar da kai su duniya suka sani magana alayi rawa kan ka zo kana musu addu'a shi to ma da a ta kai ta ba ka gane wani kai da ka zo musu addu'a kana wane ne ka zawa har ga tawala ta kai ta muna gafin gaban mu askarawa qaluri ya sarri jaka qalu ya sarri فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قالوا قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تسرون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.